Ko in dai ka kasance kana da waya mai suna redmi14c ka tsaya wannan bidiyon naka ne. A wannan bidiyon namu za mu nuna muku hanyar da za ka rage ma wayarka shan data. Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna Nagande Online TV. A wannan bidiyon namu za mu yi muku bayani ne akan yadda za ku rage ma wayarku mai suna redmi14c shan data. Na san da dama mutane suna sayan waya redmi14c sai su ɗora ganin tana sha musu data, iyaka kila 1 gig in ta musu 30 minutes to 40 minutes sai su ga data su nan da nan ta riga ta saurin ƙarewa. Wannan bidiyon namu zai nuna muku hanyar da za ka magance wannan matsalar da ke sa wayarka ta ɗora cin data. Kada ku manta, idan wani ce shigo ku ta farin, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun ɗora. Za mu muku bayani ne dalla-dalla hanyar da za ka bi ka magance yadda wayarka ka ci maka data. Har dai waɗanda ma za su siya wayar nan tana sabuwa wadda ka ɓalla kwalinta da hannunka da komai da komai. Already in reality mutane suna fuskantar wannan matsalar, amma yau za mu yi maganar yadda za ka fixing ɗin wannan matsalar. Na farko ka jawo notification. Akan notification za ka lura inda aka sa wannan notice ɗin, za ka gani wurin buɗe data, WIFI da dai Bluetooth. A ƙasa za ka ga inda aka sa maka ka ci data today yau kamar ka ci 1.7. To a nan 1.7 ɗin za ka gani optional guda uku. Akwai inda aka sa select data using limits, akwai manage your data, sai ka taɓa select data using limit in. Idan ka taɓa shi a nan optional ɗin shi ma na hudu za ka taɓa data wanted abun nan. Wannan shine abin da ke sa wayarka tana cin data sosai. Nan idan kun lura za ku gani 80% per second kai hita na data ta. Kamar idan na yi 1 gig, kowace 1 gig ɗin da ne 800 MB ke hita. Kun ga ko ta ya za a yi ma kowane second 800 MB yana hita, awa nawa zan yi na ce 1 gig. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. The moment da zarar ka riga da ka ja bottom ɗin nan baya, kana ja ne baya, ka riga da ka kashe wannan fixing ɗin za ta dawo 60% per second. To kaga ka yi fixing ɗin matsalar. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon, sai wani lokaci da mu